Mutane barkanku da warhaka. A yau ne za mu nuna muku yadda ake amfani da bidmin, yadda idan za ka yi satin ɗin matashiya Trust TV, yadda za ka yi domin ka kai ga wannan gacin har kai. Na farko dai za ka ɗibi matashiya Trust TV kamar haka. Idan ka shiga meninka za ka yi sama, ka ƙara sama, ka ƙara sama kamar haka. Za ka ƙara yin sama kamar haka, ganin bidmet nan za ka danna ta kamar haka. A lokacin da ka danna shi ne za ta kai ka ga wannan guri kamar haka, sai ka tsaya tana yin sacin kafin ta buɗe. Idan ka tsaya tana yi kamar haka za ta buɗe ta rubuta maka bidiyo. To a lokacin ta rubuta maka kamar haka za ga bidiyo iri-iri a ciki. Idan har ka ga wanda kake so ka yi amfani da shi, to shi ne ba matsala, sai ka danna shi. Idan kuma baka gan shi ba, sai ka shiga guri kamar haka, ka danna alamar sacin a nan wurin. Idan ka shiga, kamar za ka yi sacin ɗin matashiya Trust TV, za ka fara da MA, za ka sa TASHIYA, sai ka danna alamar space guda ɗaya, sai ka sa TRUST, Trust, matashiya Trust, sai ka ƙara danna alamar matsawa gaba, sai ka danna TV, matashiya Trust TV. Ga alamar satin kamar haka shine za ka danna, zai dinga rolling, sai ka ɗan jira na wani lokaci kafin ya buɗe. Kamar haka dai gashi nan muna jira. Yawwa, gashi nan yana yin satin dai kamar haka. Yawwa, to a yayin da ya buɗe, in ya baka abin da kake son gani, to idan kuma kai haka bai baka ba, zuwa wani lokaci kamar haka gashi mun jira. Yawwa, gashi nan bidiyon farko shine wanda aka sa kalli wannan tsautsayi. Idan kana son alamar kallonsa, za ka danna haka domin ka kalla abin da yake wakana a cikin shi. Yawwa, za ka shiru kamar haka. Gashi nan zai buɗe. Yawwa, idan ka kalle shi kamar haka, ka ji ba magana, za ka iya danna wannan alama. Kuma muna da buƙatar idan ka kalli wannan abu, ga alamar subscribe a nan ina dannawa, muna so ka danna subscribe. Bayan haka idan kana so ka matsa gaba domin ganin wani, za ka danna kamar haka. Gashi nan kamar kasancewa a yanzu haka duk masu bibiyar kafafen sada zumunta musamman kamar haka, sai ka ƙara neman wani abu kamar irin wannan jallabiya ne, sai ma ranar za ka shiga kamar haka domin ka kalli menene wannan abu da yake ƙunshe a ciki da ake gaya mana. Idan ka shiga kamar haka, za ka tsaya ka dinga gani yana saci a hankali, kana jiran shi. Kamar haka dai gashi nan ya kusa gamawa, za ka ɗan jira na wani lokaci. Idan kai haka bai yi ba, za ka iya danna back. Idan kuma kana son alamar sauke abunmu zuwa wayarka domin a kodayaushe ka dinga kalla domin nishaɗantar da kai, shi ne za ka danna wannan alama kamar haka. Zai kai ka ga wannan gurin. In audio kake so shi ne na ƙasa. In bidiyo kake so shi ne na ƙasa, in audio shi ne na sama. Bidiyo clearing shi ne za ka danna wannan, sai ka danna alamar downloading kamar haka. Insha Allah. Tukunna sai kai da kanshi in ka shiga nan, za ga shi nan alamar yana connecting. Insha Allah. To shi ne da yadda ake amfani da matashiya Trust TV. Insha Allah. Mun gode. Sai anjima.